NBDIS ce ake ce ma National Business Skills Development Initiative. Shi kuma muna ba da mahimmanci ne ga matasanmu maza da mata, especially waɗanda suka gama makaranta ba su da aiki, wasu sun gama digiri ba su da aikin yi, amma suna da basira ta wata irin sana'a da suke son su. Sai muka ga maimakon mu bar su rika zama kullum suna yawo daga wannan ofis zuwa wannan ofis neman aiki wanda babu shi yanzu da ake irin halin da ake ciki, babu aikin nan. Sai muka ga cewa to su me zai hana mu horar da su yadda su za su zama masu ba da aiki maimakon a ce su masu neman aiki ne. To wannan yasa muka yi zaƙulo irin su muke masu horo kashi biyu. Akwai horo wanda za a koya masu skills din, wato irin suka zaɓi wani irin sana'a suke son su yi sai a koya masu skills din, shi ake ce ma vocational training. To in an gama kuma sai a koya musu entrepreneurship training, shi kuma yadda za ka ma gudanar da kasuwanci idan Allah ya bada dama. To in muka tabbatar da cewa an ba su horon gamsashe akan abin da ya kamata su yi, to sai mu ba su kayan sana'a. Yanzu kamar a bana kayayyakin da muka bada su ne, akwai wa'anda muka koya ma aikin aluminium na window da kofofi na aluminium, ko muka ba su machines ɗin da ya kamata su iya yin aikin aluminium ɗin da shi. Akwai wa'anda muka koya ma confectionery wajen yin cake da sauran dai abubuwa na cimaka, wanda shi ma bayan mun gama mun ba su abin baking ɗin, mun ba su machines ɗin da ya kamata a ce an ba su. Akwai tailoli wa'anda muka koya ma wanda suke into fashion, su kuma an ba su irin babban industrial machine ɗin nan wanda yake yin hadda aiki idan sun samu abin da so. Kuma akwai wanda ke aikin gashin mata da na maza da kuma sauran dai sana'o'i, amma dai kusan wa'annan su ne sana'o'in da muka ba muhimmanci wannan shekarar. Kuma a kowace jiha mun ɗauke matasa maza da mata 145 muka korar da su wannan horon kashi biyu, sannan kuma muka ba su wannan kayan tallafawa. Kuma wannan shirin shi ma mun fara shekara 3 da suka wuce. Ko bara mun je jihohi 36 mun ɗauki mutum 120 muka koya musu maza da mata, kuma muka ba su kayan aiki. Kuma muna sa ran 2022 za mu je jihohi 36 da Abuja, kuma za mu haɓaka a kan nambar da muka yi amfani da ita muka yi. So haka za a yi ta yi dai, muna samun wannan gamsuwa ne ta irin jajircewa da shugaban ƙasa ya yi na ganin cewa yana son ya samun mu matasa aikin yi, kuma yana son ya fidda mutanen Najeriya miliyan 100 daga cikin ƙungin talauci nan da shekara 10 masu zuwa. So wannan ina ga shiri ne da ake domin ya cimma burin wa'annan bukatu na wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.